ba baka rubuto shi a takarda ba a haddace yake akan ka. To alhamdulillahi. Allah abin godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Na'am. Ni dai sunana Tahir A Chindo, an haife ni a garin Kano, unguwar Sharaɗa. So a nan na tashi na primary school na secondary school. Haka. Wannan shine takaitaccen tarihi. Tahir A Chindo, menene abin da ya baka sha'awa ka shiga harkar waka gadan-gadan a matsayinka na matashi? Menene ya ja hankalinka ka shiga wannan masana'anta ta Kannywood har ka zama mawaki kuma ake gwagwarmaya da kai? To alhamdulillah, ba komai ne ya ja hankalina ba ka shiga akan harkar waka. masana'antar waka. Ina son abin ne. Kuma tun ina karami nakan so masu yin wannan harkar. Haka masu harkar majalisi nakan iya zuwa gurin su ta kallon su suna yi. Abin yana baka sha'awa kana. Nima kuma abin yana zuciyata. Haka wata rana kawai nace ni ma insha Allah zan fara wannan harkar. Na fahimta. Gaskiya dai wannan shine ya ja hankalina. Ka shiga cikin. Ni ma na tsunduma cikin wannan harkar. To Tahir A Chindo, da ka shigo ka tsundumo cikin wannan harkar, a iya wakar ka tsaya ko kuma ana dan taba kaɗe-kaɗe? To alhamdulillah, gaskiya a iya wakar aka tsaya. To me yasa aka tsaya iya wakar? Idan na duba naga kai matashi ne, kuma yawancin matasan zaka ga ko da suna iya wakar zaka ga suna koyon kiɗan ko kuma dai wani abu da sauransu, ko abin da ya shafi recording ko mix down, ma'ana gyara muryar a tace ta aiwaye da su. Menene yasa? To alhamdulillah, ni dai abin da yasa saboda ina yin wasu harkokin misali. Ba zai yiwu ka hada kuma da kiɗa. Dai aiki na ne yake kawo ni studio in yi waka, sannan kuma alhamdulillah ina iya ɗaukar recording da kaina. To idan na fahimci Tahir, kenan kai aiki ne kawai ke kawo ka, akwai wasu harkokin na daban a gefe waɗanda kake gabatarwa. To misali ka ce kana ɗaukar recording, shi wannan recording da kake ɗauka ya aka yi ka koye shi? Waye wanda ya koya maka shi, ko kuma a'a da wannan zuwan da kake kana kallo har ka fahimce shi? To kusan haka ne. Na gane gaskiya, saboda mai gida na da mai gida Salmanu Mazika, wanda a gurinsa muke zuwa, yana da kusa da ni. Kake gani? To idan na zo wani lokacin aiki na mukan yi, yakan nuna min ga yadda ake kaza, ga yadda ake kaza. Alhamdulillah, to anan na fara gane yadda ake recording, kuma har na dan fara yi. To kaza din da kake ta faɗa Tahir, ai ya kamata masu sauraro su gane kaza din. Ka san mu bana kamar na dauko ka ne a matsayin ka na malami, mana kuma harkar recording din nan ko dan wani abu ne da ka ƙari su ma suka ƙari da kai, kaga ai da daɗi. Ya me kaza din da yake nuna maka? To alhamdulillah, ba komai ne kaza din nan ba, illa zai ce min ga yadda zaka dora muryarka. Fassarar kaza. Ga yadda ake. Ga yadda ake me? Ga yadda ake idan kana so muryarka kar ta ringa rawa. Ta fito ta kyau, aji ta zanzan. Ya kamata a ce ka tsaya, ka kula sosai da wajen voice room ɗinka. Idan kana voice, kada ya zamanta kana yi muryarka a gaba sannan kuka komar da ita baya, ka matsa baya. Wannan zai sa muryarka ta ringa yin rawa. To wannan shine takaitaccen abin da nake nufi da kaza din nan. Tahir A Chindo, wace waka ce bakan da miyarka a matsayinka na matashin mawaki da kake gwagwarmaya, kuma har kake koyo kaza da kaza, ka san yadda kaza da kaza take, kuma ka fassara mana wace waka ce bakan da miyarka? Saboda mun kusa zuwa inda zamu yi mabudin kunne da wakar ka, to kaga tun kafin mu karasa kan gabar, ya kamata ka sanar da masu sauraro sunan wakar ka bakan damiya idan kana da ita. To alhamdulillah, waka ta bakan damiya ita ce tabbataccen al'amari. Tahir, me tabbataccen al'amari yake nufi, kuma sannan me yasa ka ce ita ce wakar ka bakan damiya? To alhamdulillah, tabbataccen al'amari yana nufin abin da ya faru zahiri, shine tabbataccen al'amari. Dalilin kuma da yasa nace ita ce bakan damiya ta, al'umma da dama da ita suka san ka ko ina, domin waƙar ta yi yawo inda ban taɓa tunani ba. Wannan shi sana na sata a bakan damiya. To me ya ja hankalinka kuma ka rera waƙar ita kanta? Menene ya ja hankalinka farko sanda kai kirkire ta ka rera ta? Menene sanadi ko sila na yin ta? To alhamdulillah, ba komai ne ya ja hankalina ba. Muna sauraron ka. Na rera wannan waƙa, ka san mawaƙi wani lokacin kawai yakan iya jin abu ya zo masa, kawai abin ya zo mai, ya faɗo, kuma sai ga bari in je in yi waƙa. Al'umma yana faruwa da su sosai. Wani abu. To ni kuma na yi wannan waka ne saboda ina ganin yawan irin abin suna faruwa. Haka wasu suke cewa ai wannan wakar da na haka kaina na yi wa ita. Tahir, idan na fahimce ka, wani abu ne, wani kunsashen al'amari ne a cikin wannan waka kenan, tunda har ka ce wasu na cewa kanka kai ma ita. To kaɗan ba mu dan wani abu da wakar take nufi kafin mu je mu saurare ta da mu da masu sauraro. To alhamdulillah, wannan waka dai ba komai take nufi ba, illa saƙon kamar yaudara ne. To an yaudare ka dai kenan. Yaudara. To masu sauraro, da alama an yaudari Tahir A Chindo, kuma mu dai a yadda muke ji 'yan mata na faɗa sai su rika cewa wai samari su ne mayaudara. To kuma yau gashi Tahir A Chindo
ya ce wannan waka ta tabbataccen al'amari kusan a kansa ya yi ta, kuma waka ce take kunshe da saƙon yaudara. To kaga da alama an yaudari Tahir kenan. To ubangiji dai Allah ya kyauta, za mu ce kuma Allah ya kiyaye 'yan baya. Manna. To masu sauraro, suna na Ibrahim Salisu Ayas daga nan da laifin muryar zamani mai yaɗa shirye-shiryenta akan mita 88.5 zangon FM, wanda a yau muka karbi bakuncin Tahir Cindo daga unguwar Sharaɗa kuma muke tattaunawa da shi. To za mu je ga wannan waka wadda muka ɗan yi tsokaci a kanta, wato tabbataccen al'amari, inda za mu yi mabuɗin kunne da waƙoƙin nashi, da za mu fara mabuɗin kunne da waƙar tashi ta farko kenan a cikin shirin namu na kaɗe-kaɗen Kannywood na yau. Da fatan za mu ji daɗin kasancewa da wannan waka tare da ni mana. Tabbataccen al'amari, Allah ta yarda min wazari. Tabbataccen al'amari, san ki huna ba shi da rana, ba zato kin ci mun amana, kin karyan alƙawari. Tabbataccen al'amari, don Allah ta yarda min wazari. Na sani ban kyauta ma ba, amma na faɗi gaskiyar lamari. Tun fari ina sinki a zuciya ta na yi sanyawa, murin da yake raina na gaba kya kokawa, damuwar ki tana damuna a raina yi sanyawa, na baki amanata na so ki damƙewa, wanda ke yin kokawa gobe sai ya yi darawa. To ashe ke burinki kin fi so ki ganni cikin garari. Tabbataccen al'amari, don Allah ta yarda min wazari. Ba zato kin ci mun amana, kin karyan alƙawari. Tahir a cikin raina, wallahi na san ka. Sai da wuya, ni ba na manta ka. Iyayena ne suka ce ai dole na barka. Na samu wanda ya fi ka, sai rike ni ba shakka. Nera ce ta sa a yau nake ta gwadonka. Na samu kalar da suke so, ni da shi sai dai budiri. Tabbataccen al'amari, don Allah ta yarda min wazari. Na sani ban kyauta ma ba, amma na faɗi gaskiyar lamari. So domin Allah ba abin duniya ba, domin in yau kai ne wataran ba kai ne ba, wanda kake rainawa wataran zai zama babba. Shi yasa na sake aure, tamkar ba za mu rabe ba, lokaci guda kika sauya, mene biki irba ba, kar kuɗi su safa ki bar ni, don Allah ki nazari. Ina samu mai mangatan da kai ba za ka iya ba, adana ce kai ne, to yanzu ba kai ne ba, alkawarin mu na baya ni dai ban rantse ba. Abin da ka shuka yar uwa shi ne za ka girba, kin ce ni ne a ranki ayi ba wani ne ba, ƙarshe kin yaudare ni kin bar ni cikin haɗari. Tabbataccen al'amari, don Allah ta yarda min wazari. Na sani ban kyauta ma ba, amma na faɗi gaskiyar lamari. Mana ta masu sauraro, da fatan mun ji daɗin kasancewa da wannan waka ta Tahir ta tabbataccen al'amari.
za mu je mu karbi wani sako wanda idan mun dawo kuma za mu dora da Tahir din a cikin shirin kamar yadda kuka sani. Suna na Salisu IS Imana. To barkamu da dawowa masu sauraro, da fatan muna jin daɗin kasancewar tattaunawar da muke yi tare da Tahir A Chindo mai tabbataccen al'amari. To Tahir A Chindo, inda muka tsaya, ko in ce kafin mu tafi mu saurari wannan waka, na maka tambaya akan yaudarar ka aka yi. Abin da yasa ne shiru ba a baka, ban ce lalle sai ka bani amsa ba saboda lokaci da ya kurace mana za mu tafi karɓar sakonni. Na ce to bari idan Allah ya sa mun dawo sai ka ba wa masu sauraro amsa, don bai kamata mu basu a cikin duhu ba, don sun saurari waƙar kuma ka ce a kan ka kai. To shin Tahir A Chindo, yaudarar ka kenan aka yi yasa ka yi wannan waƙa, ko kuma yaya dai abin yake? To alhamdulillah, gaskiya wannan waƙa creating ne, kirkira aka yi, kirkira ne, labarin ba na gaskiya bane, saboda akwai wanda suke makusantana su ne suke ganin kamar wannan waka yaudara ne, amma a zahirin gaskiya kirkirarren labari ne. To amma Tahir A Chindo, ni ma dai na zata yaudarar taka akai a baya, ka ji na faɗa. To kana nufin kenan 'yan matan ba sa yaudara kenan, kamar da yadda muke jin wai suna faɗa, kenan ku samari ku ne mayaudara kenan. Wancan abu ka kirkire shi ne a bisa labarin ya zama na kanzan kurege ne, ko kuma abin na faruwa ne yasa ka kirkire? To alhamdulillah, gaskiya irin wannan abin ya kan faruwa sosai. Gaskiya ne, zaka ji mutane ma mutum zai zo ringa gaya maka a kaza. Wannan ne dalilin da yasa na yi ta ne, domin faɗakarwa masu irin wannan halin su gyara, saboda zaka samu akwai wasu iyaye haka da zaka tattar da su suna da son duniya. Zaka ga wani yana son yarsu sosai, su nuna ba sa son sa saboda ba shi da wai kuɗi. Ya salam. Kaga wannan kuɗi ko gida du na Allah ne. Na Allah, gaskiya. Duk dai abin da Allah ya nufa, in dai mutum nagari ne, ni a tunanina ba sai an yi mai irin wannan wulakancin ba. Wannan shine dalilin da yasa ne waka ta kunshi komai. Tahir, magana taka tana min kaman tufka kuma da warwara, kuma tana min kamar kana kishin yan uwanka samari. To amma ta wani gefen kuma sai take min kama da ko iyayen ne ma ke sa yaran kenan su yaudara. To wannan yasa Tahir, zan yi maka wata tambaya. Wai shin da 'yan mata da samari, su waye suka fi yaudara ne a wannan lokacin? Na'am. Mana ka ba mu amsa, da ni da masu sauraro, ka san dai muna da yawa waɗanda muke jiran wannan amsar. Yawwa, ni wakili ne kawai. Na'am. Kuma ka faɗi gaskiya, ka tsaya kai shari'a ta gaskiya da gaskiya, ka faɗa min tsakaninka da Allah a bisa analysis da kai, da 'yan matan da samarin suwaye suka fi yaudara. Maganar da ka faɗa da ta shafi kaman kana nuna kaman wata yaudarar ma kamar matsala ana samu ta ne daga bangaren iyaye, shi yasa to nake tambayar ka suwaye suka fi yaudara. To alhamdulillah, yawwa, yayi daidai. Tsakanin maza da mata kowanne suna yin yaudara. To amma a yadda zaka ga al'umma suna faɗa, sai na ga kamar ni dai ana wata nan su nake ganin kamar matan ne suka fi gaskiya. Sannan kuma maganar da kake ce min iyaye ne ko suke sawa mata suke yaudara, ba haka bane. Akwai waɗanda su kuma za ga suna da son duniya iyayen. Misali, za ga wata uwa ce, amma za ta ringa cewa ita idan saurayi ya zo gunke sau daya ko sau biyu bai baki wani abu ba, kar ki ƙara zuwa gunsa. Kaga an samu matsala. Wannan kuma ba karamar illa ba ce a zamantakewa irin ta aure, kuma da wanda zai zo gunki tsakani da Allah, da rayuwa, sai kaga an shiga wani fanni. To wannan shine takaitacce. Tahir, amsar da ka bani ita ce kuma ta ƙara tabbatar min, kamar yadda ka ce tabbataccen al'amari, ita ce ta ƙara tabbatar min da cewa waccan waka ta tabbataccen al'amari, ni ma na shiga cikin masu cewa dan kanka ka yi ta. Domin inda a ce ka ce min samari sun fi yaudara, to zan ce gaskiya wannan waka ba wai kanka ka yi wa ba. Amma yanzu dai ina ga irin abin nan ne namu na mawaka, abin ya faru dai, to amma saboda kada a ce ya aka yi haka kuma Tahir A Chindo, sai ka dan rufe abin ka ce kirkirare ne. To masu sauraro, kun dai ji mu da Tahir A Chindo. Kafin mu je mu ƙara ɗorawa, kuma bari mu ƙara sauraron wata waka tashi, wanda idan mun dawo muna ta ganin sakonnin ku dai. Mana Raina da
zuba mai ruwa ya rasa. Taho taho yan mata ni ba ni soki min nisa. Ke kike mulkin zuciya ni ke kaɗai na kayayi. mana Hajiya Murja Baba tare da Tahir Ecindo ba? To yayi daidai Tahir Ecindo. Gaskiya ne. Godiya muke. Ni ne da godiya. Idan ana neman ka a ina za a same ka, adireshi ko nambar waya ko dai. Okay. Mana na san masoya yanzu waɗanda suka kwana biyu basu gaskiya ne. Ba ku in ce basu ji ka ba. Sun ji ka a yau kuma za a so a ci gaba da mana to ya ake ciki. To alhamdulillah da yake kamar yadda na gaya maka a baya ni ba cika zama ba ina zuwa kasuwa. To alhamdulillah ne daga duk wanda yake son samu na zai iya bin shafuka na sada zumunta kamar Facebook Tahir Ecindo, a Instagram ma Tahir Ecindo, har a YouTube channel ina zaka iya bi na Tahir Ecindo TV. Sannan kuma zaka iya samu na a number waya kamar haka 080 66 16 32 30. Sai ka ba su da Hausa 0806163230. To wannan haka yake. Wannan shine. To Tahir Ecindo sai mu ce ubangiji Allah ya mai da ka gida lafiya. Masu sauraro kafin mu je ga sakonnin ku za mu sake sauraron wata wakar ta Tahir domin nishadantuwa dai kamar da yadda ake mana. Soyata kin daɗe a zuciya ke na ba sarauta. Waza ya ce na barka masoyina ka daɗe a zuciya kai na ba sarauta. Idan mu je mu zauna kar mu dinga nisa, zuciya da buri hakanan ta kunsa. Amana na baki sai ki cinye gasa, nike nake ta ɗauki matso a kusa, sai ki sani ranki don zuciyar ta manta. Salam ayes sakon fatan alkhairi ga dukkan masu sauraron hirar nan, kai kuma ayes Allah ya ƙara basira da ɗumbin masoya waɗanda ba su da adadi. Na ce mana na kuma na ce mana. Sako daga Muhammad Adam Dan Hassan Makaurata. To Muhammad Adam Dan Hassan irin wannan dogon sako haka to ba komai dai mu ma mun ce maka mana. Da soyayya nishaɗinta ya biya siya jiri. Expensive Ruki Larki da Hajiya mai kitso fatan alkhairi a gare ka, mun kafa mun tara muna jiran wakar malama ta uku, Allah ya fito da ita lafiya. Gaisuwa ga Kamis Zakariya Bracket Abba iya wuya Ruki Larki AM. To AM kika sa to ba mamaki AM na zaki sa. Wani ya ce assalam mana fatan kuna lafiya mana, ina jin daɗin sauraron da lamaryar zamani mana. Daga Musa Mustapha
Aliyu Darmanawa. To Darmanawa kai ma mana. Wani ya ce salam da Live M Kano 88.5 kaɗe-kaɗen Kannywood tare da Ibrahim Salisu ISA mana. To magana gaskiya saƙon naka dai ya tsayi amma ya zo ne daga Bello Yusuf Fage. Daga ƙarshe ya ce ina tare da ku. To mana kai ma za mu iya cewa da kai. Assalam Ibrahim Salisu IS ɗan Gombe, wallahi ina jin daɗin waƙar ka ta Nadiya, da fatan za ka yi wa masu suna Rabi'a. Da fatan za ka tashi lafiya. Sako daga Rabi'atu Yusuf Ahmad. To Rabi'atu insha Allahu za mu duba mu gani. Wani ya ce salam mana fatan alkhairi a gare ka IS, wakar ka ta na riga na sanar ta yi daɗi, Allah ya ƙara basira. Sako daga Anas Cango. Wani shi ma ya ce salam fatan alkhairi a gare ka mana, na ƙara na ce mana. A miƙa min saƙon gaisuwa ga mutanen Wudul. Saƙo daga Fatima Shamsu Fanshekara. To Fatima Shamsu mana kika rubuto kuma amma mana abin yake. To da fatan mutanen Wudul sun ji ki. Salam mana ina yi maka fatan alkhairi. Saƙo daga Muhammad ɗakin kura da yi. IS fatan alkhairi a gare ka. A miƙa min saƙon gaisuwa ta wajen Aminu Taku Rano, Ramlat ɗan Shana, Mariya M. Kamis, daga Maryam Baita Wudul lungun mai rumfa. To da fatan Allah ya sa sun ji wannan saƙo naki. Salam mana don Allah a sanya min waƙa don jin daɗin tambrawar yamma daga Umar Tas.